Mai gida har yanzu kana nan a zaune? Baka je ka nemo mana abinci ba? Kullum ba abincin dafa ba kuɗi ba kuɗin cefane a gaskiya ni na gaji. Na gaji. Yau zan fita ni in je in nemo da kai. Ni wannan ina ta ka kai ka san tafa ni ba zan iya ba. Ba zan iya jira ba. Wannan gayan ba shi bane marayan nan wanda iyayensa suka mutu duka shine mana. Allah sarki in da ga kuma mutum ne yanzu ai Mana wai baka da labarin baban marayu ne ya dauke shi? Wai baban marayu Alhaji Bahar Boss. Okay Alhaji Bahar Boss Ka san ya saba taimaka. Allah sarki Alhaji Bahar Boss ya dauke shi ya sa shi a aiki ya koya mai sana'a sannan kuma ya sa shi a makaranta. Allah kai gaskiya Allah ne masa rawa ne. Alaikum salam. Lafiya. Lafiya. Kasha. Wallahi ga kira wallahi muna jiran abin da gaskiya yayin ina so ne dai a raba wannan auren ni na gaji. Subhanallah. Me ki faruwa? To a ce mutum baya zuwa aiki kullun yana gida ba abinci ina aure zai yi a haka. Subhanallah. Ni gaskiya ni na rasa yadda zan yi da wannan aure saboda Allah ba. Karai ba haka ba. Ya za a mata ya ce ai shi abu irin wannan gyarawa yake ko ba haka gaskiya idan matsalar na san in ta ga namiji a gida ba sana'a ce ya wannan 40,000 ne Allah ke bashi jajari kin ji kuma Allah zo na lafiya ita rayuwa gaba ɗaya hakuri to tunda an yaka ga wannan kima sai ki dan samu abin da zaki dinga yi a cikin gidan Allah hakuri zaki dinga kai cin wani da lafiya ku zauna lafiya da Allah a to gaskiya Allah ya saka muku da amin amin insha Allah yi wa kai ne ya karatun to kai karatu alhamdulillah ni yanzu haka ma na gama secondary school Allah sai yanzu inda ma nake son tafi alhamdulillah alhamdulillah kin aurenki. Mai gida yanzu ni zaka saka? Na fita in je in nemo mana abin da zamu ci shine yanzu abin da zaka saka min da shi kenan? Ba komai na gode. Cikin wasa da miki. What? Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Suwaye! Mazaje ne.